iyaye sai su fara da social media su rinka monitoring din me take a social media wanda abin da ake ga iyaye kenan suke gani wanda turawa sun yi nisa da sa control na 'ya'yansu kan me suke yi su da suka yi abin ko documentary din na yawan maimaita shi wanda ya kamata mutane su kalli wannan documentary din cewa wanda ake kira social dilemma social dilemma kaga manya-manyan waɗanda suke irin su instagram waɗanda suke su whatsapp waɗanda suka yi aiki da facebook manya ne wanda sun manya-manyan daraktoci ne suka bari suka yi wannan documentary din suke gaya maka hatsarin da kake ciki a cikin social media din nan wanda suka kira shi social dilemma to wanda kaga idan mutum ya kalla ya isa akwai wanda ya gaya min cewa shi a turai yake zaune wani yake ban labarin cewa ya gani yake gaya mar ya kalla cewa wallahi da ya kalla bai iya bacci ba shi a turai yake zaunawa da shi da yayansa ya ce amma da ya kalla hankalinsa ya tashi bai iya bacci to kaga ya kamata mutum ya kalla ya ga su tura sun fara nisa a wajen kokarin dakilewa kansu harkar social media inda a ce abin lami lafiya ne misali america za ta yi kokari a lokacin trump ta hana tiktok kaga manufa da hatsari a ciki to akwai kuma su kamar china da mutane suke kallon waɗannan su suna da algorithm ɗinsu saboda ai gaba ɗayan abin da za ka gani algorithm ne zai determine har posting din da zaka gani da wanda ba za ka gani ba to da an gani ana son a yada muku barna akwai algorithm din da za a turo muku su kuma akwai algorithm din da za su yi blocking ba za mu gani kusan ma duk abubuwan da za su iya shigowa daga waje wanda za su lalata tarbiyyarsu da tarbiyyarsu da sauransu to an datse shi amma wannan idan aka zo aka yi sai a ce kun hana yanci da sauransu saboda mu ma mu san yancin nan wannan haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.